Haruna Natural. Na dawo ni ma gare ka. Haruna Natural. Alfarma na ce gare ka. Gare Haruna. Matasa na kasashe daban-daban ga dama ta samu game bukatar waƙar biki ko suna ko ta walima ko kuma kana so a yi maka waƙa da kai da masoyiyarka ko waƙar guro to maza ka garzaya ka kira Haruna Natural a kowace ƙasa kake a faɗin duniya ga nambar da za ka kira domin samun Haruna Natural ga nambar Haruna Natural da shaida ga Allah ga nambar WhatsApp ɗinsa zan faɗa muku ita domin samun wannan nambar waya shine +2250151 wannan namba da ita yake wasu Haruna Natural idan baka same shi a wannan namba ba za ka iya kiran shi a nambar MTN ɗinsa kamar haka +22554386427 wannan ita ce nambar Haruna Natural daga ni na ku mai waka Salisu Yaro shi zai dinga gabatar muku da wannan waƙoƙi a duk inda kuke a faɗin duniya matakar kun kira wannan nambobi to za ku samu waƙoƙinku a cikin hanya mafi sauƙi ba tare da an cinye muku kuɗi ba a yi muku waƙa ba kada ku manta mawaƙin naku ba kowa bane face Salisu Yaro kafin nan ga wata waƙa ta Salisu Yaro. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya.